Ya dai malam lafiya? Lafiya da. Ranka ya daɗe. Bindiga fa. Dalla ka wuce. Baran ki da kuma abin da ya kawo mu fada. kai. Me ke tafa da ku? Tambayin ku nake me ke tafa da ku? To mu da muka ka kara kuma a zare mana ido. Haka nake. Ya. Kai ba kai ne ranar da na kama shi? Ka ce ba tare kuke ba? Ai kwatancan sa aka yi min daga ƙauye. Aka ce a nan guri yake cin abinci sai daga baya na gane dan uwana ne. Yawwa. Ina jin ka. Kara na kawo da dan uwana da aka kai. Maganin kisa kake. Kai. Kar ka mana wasa nan gurin. Habaran kai dade. Ina magana wasa. Wannan gurin na wannan dinan nan gurin. Wannan gurin mai albarka in ban ma. Na fito daga wanka sai na ji matar wa ɗin ƙanina tana magana ita da ƙanwata. To suka kashe tunda Allah ya raba su da ƙaya